especially ga malaman addini. So shawaran da zan bada shine ba ko da yaushe fa ya kamata a ce kullum wa'azi yake ba, ya kamata a ce assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, barkanmu da wannan lokaci. So a yau kuma zan yi wani dan tsokaci ne ga mutanen Arewa, al'ummar mu gaba daya. So especially ga malaman addini. So shawaran da zan bada shine ba ko da yaushe fa ya kamata a ce kullum wa'azi yake ba, ya kamata a ce ana yin orientation, ana haɗa wasu abubuwa haka misali a wurin wa'azi wanda za a wayar da kan mutane, ya zama kamar lecture ne. Idan mun kalla pattern na Malam Albani, Allah ya ji kanshi, so za mu ga duk wanda yake karatu a wurin shi, za ga ɗaliban shi wayayyun mutane ne, saboda duk wani abu da zai zo kafin ma ya zo na zamani, ma damar in ya san zai iya faruwa, za ga a wasu lectures da yake yi haka, so za ku ga cewa ya gaya ma mutanen shi abu kaza da kaza da kaza da kaza da kaza, saboda yanda duniya ta riga da ta canza, akwai changes kala wanda za su faru nan gaba a duniya. So kuma mutanen mu da yawa har yanzu a Arewa ba mu da wasu influencers sama da malamanmu, saboda malamanmu su ne mutanen da kowa ya fi jin maganar su, especially a arewacin Najeriya din nan namu. So mu ma malamanmu ya kamata a ce idan abu ya zo irin na zamani, idan suka duba shi ko kuma suka samu wasu masana akan abun ba zai bai zama haramun ba, addinin musulunci is legal da al'adunmu, so ya kamata a ce wani lokaci, ko da ba wai ko da yaushe ba, ko da lokaci zuwa lokaci ne, saboda platforms sun su misali social media accounts sun su yana tafiya sosai, wanda sakon su yana zuwa ma kowa da kowa. So ta irin wannan hanyar ne za mu taimaki upcoming generation da kuma unborn generation din da ma ba a haife su ba, za su iya zuwa su samu wasu abubuwa a bar irin good legacy game da abin da ya shafi zamani. So secondly kuma sannan wannan ya zama a ce kalubale gare mu da ni da kai da kowa, idan a ce ina da kannai da yan uwa, so ya kamata a ce ko daga hannuna ko daga bakina su dinga samun wani orientation game da abin da yake faruwa a duniya, so da na taimake su, na taimaki rayuwarsu. Ba wai jira za mu ko da yaushe a ce mutum shine zai nemo yanda zai samu abu ko waye. Yana ɗaya daga cikin ci baya da muke samu a arewacin Najeriya. Idan ban manta ba, a lokacin da aka yi cashless din nan, na lokacin da aka hana kuɗi lokacin zaɓe gab da Buhari zai bar mulki din nan, so a time din iya bankunan da suke cikin Lagos State kawai gaba ɗayansu sun fi bankunan arewacin Najeriya yawa. So duk irin wannan abubuwan suna faruwa ne fa saboda yawanci ba ma karɓan ci gaba, kuma rashin karɓan ci gaban namu yana zuwa ne saboda muna da lack of orientation. Ba mu samun wa'inda za su wayar da kanmu game da wasu abubuwa da suka shafi rayuwarmu. So duk irin abu haka in ya zo, za ka iya zuwa ƙannanka ko abin cutarwa ne, so yanzu akwai abu kaza da ya faru, ko kuma abu kaza da yake shirin faruwa, so that ka gaya ma yan uwanka kaza. Sannan kuma yaranmu masu tasowa su kansu, ko da sana'a za mu koya musu, mu yi ƙoƙari mu dinga samun sana'a wadda take ta zamani ce, akwai mahanga a cikinta. Ba wani misali, let's assume that babana yana sai da ice ne, na tashi, ba dole bane a ce yanzu sai da ice, saboda kila za a zo lokacin da wannan icen zai zama wani abu daban, wanda an yi modernizing kalan irin kasuwancin, wanda idan baka samu orientation na zamani game da kasuwancin ba, za a ga da kai har baban naka kun zama outdated, an daina yayin kasuwancin, sannan kuma kuna shan wahala. Kuma mutane sharing wannan bidiyon nan kowa ya amfana. Na kwa da yaushe Mr. Complete. Idan wannan ne farkon bidiyo na da ka fara kallo, kai following page na for more update game da abin da ya shafi rayuwa da kuma wasu digitals abubuwa. Nagode.